إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau rana ce ta juma'a 20 da nawa kenan 27 ga watan a shawwal hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1446 wanda ya zo daidai da 25 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiya. Rana ce da muka saba gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam na Sheikh Abdul Ghani al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani bin Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun yi karatu akan babin da yake magana akan kiran sallah da iqama. Muka karanto hadisan da suke cikin wannan babi din har zuwa hadisi na ƙarshe, hadisin Abi Sa'id al-Khudri Allah ya ƙara masa yarda da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ji mai kiran sallah to ku faɗi misalin abin da yake faɗi. Wannan hadisi muka karanta a gaba ta ƙarshe muka yi ƙarin bayani. Yau za mu tashi a babi ne ko? Babu istiqbalil qiblati. Babin da zai magana akan fuskantar alƙibla. To alƙiblan musulmai ita ce nan Ka'aba mai daraja. Don haka fuskantar alƙibla a cikin sallah ya tabbata a cikin ƙur'ani da sunna da ijma'i ga baki ɗaya. Kuma sharaɗi ne na sallah. Sallah ba ta cika sai da wannan sharaɗi nata, wato sharaɗi na fuskantar alƙibla. An gane ku? Don haka sallah ba ta inganta sai ga wanda ya kasa, wato yake da wato gajiyawa ko kasawa ta fuskantar alƙiblar, ko kuma ga wanda yake yin nafila akan dabba, kamar yadda bayani zai zo akan waɗannan hadisai in Allah ta'ala ya so. To an ibn Umara radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yarda da mahaifinsa, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yusabbihu ala zahari rahilatihi, ya kasance yana yin nafila akan bayan dabbar shi, haithu kana wajhuhu, duk inda fuskar shi ta kasance, yumi'u bi ra'sihi, yana yin nuni da kanshi. Wa kana ibnu umara, ya kasance Abdullahi dan Umar ya fa'aluhu, shi ma yana aikata kwatankwacin haka. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar, kana yutiru ala badirihi, ya kasance yana yin wuturi akan raƙuminsa. Wali Muslim, a riwaya ta Imamu Muslim, gaira annahu la yusalli alaiha al-maktuba, sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin sallah ta farilla akan dabbar tashi. Wali Bukhari, Bukhari kuma yace illal fara'id, yana yin wato sallah ta nafila akan gadan bayan dabbar shi duk inda ta fuskanta da shi, sai dai sallah ta farilla ita kaɗai ce baya yi akan dabbar tashi. To haka wannan hadisi ya zo
ma'anar wannan hadisi a dunkule shine galibi a cikin shari'a ta musulunci lallai sallah ta farilla da sallah ta nafila sun yi tarayya a wajen hukunci. Wannan shine asali akan sallah ta farilla da kuma ta nafila. Don haka a da abin da ya zo akan ɗaya daga cikinsu, ai akan farillar ko akan nafilar, duk abin da ya zo na hukunci akan ɗaya daga cikinsu to ya shafi ɗayan. Duk abin da ya zo na hukunci akan sallar farilla to ya shafi sallar nafila. Haka duk abin da ya zo na hukunci akan sallar nafila ya shafi sallar farilla. Wannan shine asali. Sai dai ana samun sashin wasu dalilai wanda suke keɓance ɗaya daga cikin waɗannan salloli da wani hukunci banda ɗaya. Wani lokaci akan samu dalili ya zo ya keɓance sallar nafila da wani hukunci bai shafi sallar farilla ba, ko kuma aka san haka. An gane ko? Don haka abin da yake shine mafi rinjaye akan wannan bambanta tsakaninsu din a wani lokaci shine a sassauta hukunce-hukuncen a wajen nafila banda farilla. Ana so a sassauta hukunce-hukuncen da suke cikin sallar a nafila banda farilla. An gane ko? Na daga cikin irin wannan hadisin wanda wato muke karantawa a yanzu, ya zo da wani hukunci keɓantacce akan sallar nafila banda ta farilla. An gane ko? Domin kuwa yayin da ya kasance abin nema shine game da sallar nafila shine a yawaita ta, sannan kuma a shagaltu da ita, to sai zanto an sassauta hukunci a cikinta ba kaman farilla ba. Don haka ya kasance manzo sallallahu alaihi wasallam yana sallatar sallar nafila a cikin tafiya akan gadon bayan dabbarsa, duk inda wannan dabba ta fuskanta da shi, ko da kuwa ba ta fuskanci ɓangaren alƙibla ba, yana yin nuni da kansa. An gane ko? Wajen ruku'i sai yi ishara da kuma wajen sujada. Wajen ruku'i yakan yi ishara da ƙasa da kanshi, wajen sujada ƙasa da fiye da inda yi ishara a wajen ruku'i. Don haka babu wani bambanci tsakanin wato ta zamto nafila ce wacce take mutulaka, an gane ko? Ko kuma ta zamanto tana daga cikin sunanin rawatib din nan, ko kuma salloli wanda suke zawatul asbab. Kun fahimta ko? Wadda akwai sababin da ke sawa a yi, kamar shiga masallaci ko makamancin haka. Saboda wannan sai kasance yana yin sallah akan wato akan dabbar shi, sallar da take ita ce mafi ƙarfin sallolin nafilfili, ita ce sallar wutiri. Sallar wutiri ita ce mafi ƙarfi a cikin salloli na nafilfili. Shi yasa da wutiri da raka'atul fajri ko tafiya yi ko a halin tafiya baya rabuwa da su. An fahimta ko? Amma salloli biyar da akan yi, salloli na farillai, an gane ko? To kun ga su ba sosai suke aukuwa ba kamar salloli na nafilfili. Don haka shi matafiyi kun ga baya shagaltuwa da wannan salloli na farilla din. Kun gane ko? Musamman kun ga gashi a lokacin tafiya ma an sassauta masa mai raka'a hudu raka'a biyu. Kuma kun ga ba kamar nafila ba da zai iya yin ta ko da yaushe. Ita wannan so biyar ne kawai zai yi. An fahimta ko? Don haka dai babu shagaltuwa a cikin sallar farilla. To don haka sai ya zamanto wajibi a kula da ita sallar farilla, a kammala ta. To saboda wannan sai ya zamanto ita ba a yin ta
akan dabba sai dai a halin larura. Idan akwai larura ita ma ta farillar za a iya yin ta akan dabba, in ko babu larura to ita ba a yi akan dabba, dole sai an yi ta a kammale yanda ake yin ta, ba kamar yanda yanzu aka tattauye wasu abubuwa a wajen sallar nafila ba. An gane ko? To don haka wannan shine. Don haka wannan hadisi hukunce-hukuncen da suke cikin shi, na farko akwai jawazu salatin nafila, yana mana bayani akan halaccin yin sallah ta nafila a cikin halin tafiya akan dabba. An fahimta ko? Sannan abu na gaba, Imamu Ahmad bin Hanbal da Abu Thawr sun tafi zuwa ga fuskantar alƙibla a lokacin da mutum zai fara ita sallar ta nafila din. Idan mutum zai fara yin sallar nafila din, to anan tilas din shi ne ya fuskanci alƙibla din, ya yi kabbara harama ya fara sallar. Kun gane ko? To daga nan kuma sai ya ci gaba da tafiya duk inda dabbar shi ta fuskanta da shi, babu wata matsala akai, ya ci gaba da yin sallarsa har ya sallame a haka. Wannan ko shine saboda hadisin Anas dan Malik da yake cewa ya kasance manzo sallallahu alaihi wasallam idan yayi nufin zai yi nafila fi safar a wajen tafiya, to istaqbala binaqatihi alqibla, yakan fuskanci alqibla da taguwarsa, sa'an nan sai ya ci gaba da yin sallah duk inda abin hawan shi ya fuskanta da shi. To da haka zahirin wannan hadisi kun ga umumi ne kawai ga baki ɗaya ko? Sannan abu na uku, hadisin a cikin shi da akwai bayanin wato rashin halaccin yin sallah ta farilla akan dabba in dai babu wata larura da za ta sa a yi akan dabba. Kun gane ko? Malamai suna cewa don kada alƙibla ɗin ta kufce masa, idan mutum zai hau kan dabba kun ga ya ce zai yi sallah ta farilla, to kun ga babu ko shakka in ba sa'a ba alƙibla za ta kufce masa. To don haka wato shi yasa a nan ba a yadda sallar ta farilla akan ita wannan dabba ɗin ba. An gane ko? Amma idan aka samu larura kaman halin tsoro, ko kuma a lokacin da aka samu ambaliyar ruwa, kun fahimta ko, ana cikin ruwa ko ana cikin tabo, kun gane ko? Ko kuma akwai larura ta tsoro, kun fahimta, ana cikin halin gudu ba a san ma ina aka dosa ba misali, kun gane da ire-iren wannan. To a nan ya halatta mutum yi sallar duk inda ya fuskanta, ko da sallar farilla din ce a nan babu laifi a kai. Kun gane ko? To wannan shi ne. Sannan abu na gaba, hadisin ya nuna mana cewa lallai nuni a nan wajen, nuni da yake yi a cikin sallar shi ta nafila, ima'i kenan ko? To yana tsayawa a muƙami na ruku'i da sujada, ba ruku'in yake ba sujada yake ba, amma zai yi kamar me? Yayi ruku'i kuma yi kamar yayi sujada a lokacin da yake kan dabbarsa. Dan muna ta magana dabba, ka gane yanzu muna magana kana kan mashin ɗinka ko kan motarka ko kan jakinka, kun fahimta ko? Duk za ka iya yi misali kenan, tunda yanzu mu su ne dabbobin da muke hawa din, ko jirgin sama aka yi akan wannan bare jirgin sama, kun fahimta ko? Yawwa, ko kai ne direba, kun fahimta ko? Babu laifi misali kenan akan haka. To don haka abu na gaba, wato ainihin hadisin ya nuna mana cewa anna qiblatal mutaraffili, alqiblar mai yin nafila akan dabbar shi ta abin hawa, akan dabbar shi ta hawa, to ita ce bangaren sa da ya fuskanta kawai. Duk bangaren da ya fuskanta to nan ce me kenan, wa haisu ma kuntum fa wujuhakum. An gane ko? Aina ma takunu shine dai ko, wa haisu ma kuntum fa wujuhakum. An gane ko? Shaddara ku ko? To wannan shine fasamma waje Allah. An gane ko? To wannan shine.
to abu na gaba kuma shine annahu kullu mahtija, a duk lokacin da aka buƙatu zuwa ga wani abu aka bi ma'ana tsananin buƙatu zuwa gare shi, to a lokacin sauƙi kuma yana shigowa cikin wannan abu. Kun gane ko? Idan aka samu tsananin buƙatuwa zuwa ga abin, to sauƙi yakan shigo cikin wannan abin. Kaga ko ruwa ne aka ce da kai shi kaɗai ka rage, za ka yi amfani da shi ka sha, to kaga a lokacin ana iya cewa ka bar ruwan kuma ka yi taimama. Kanan sauƙi ya shigo ciki kenan ko? To wannan kenan. Sannan abu na gaba, a cikin wannan hadisin da akwai bayani akan rangwame da sauƙin wannan shari'a, da kuma kwaɗaitar da bayi a wajen wato ƙara ayyukan ɗa'a. Ta ya muka fahimci wannan? Shine da sauƙaƙe hanyoyin wannan ayyukan ɗa'a ɗin. Kun ga anan wajen sai aka sauƙaƙe mana hanyar yin nafilfili ɗin, saboda ana da buƙatar mai ta samun ƙari a cikin ayyukan ɗa'armu. Kun gane ko? Yasa ko da Ramadana in mutum ya gaji da sallar nafila sai aka ce yi a zaune kai, ko ba da Ramadan ba misali, saboda so ake yi da ya zamto a kodayaushe dan adam kai kana amfanuwa. Kun gane ko? Account ɗinka yana ƙara cika, kullum abin da ake bukata kenan. Yasa ba ga ana ta sauƙaƙawa saboda dai a samu a yi din. Amma mu kuma duk da haka kuma ba za mu yi ba kwata-kwata. Tsakani da Allah nawa ne cikin mu in sun yi tafiya suke sallar nafila, to wani ko yana gidan shafa'i da wuturin baya yi, wuturin nan da raka'atul fajr din nan ma baya yi, da kaji manzo Allah shi kuma ko a halin tafiya ma bai barin su. An fahimta ko? To dan haka wannan shine. Sannan abu na gaba, a wannan hadisi malamai suka ce ba a kafa hujja, ba a kafa dalili da wannan hadisin akan wato a menene yin ƙasa a cikin sujada fiye da yin ƙasa, wato yin ƙasa da kai a wajen ruku'i. Ba da wannan hadisin ne ake kafa hujja da cewa idan an zo yin ima'i a cikin sallah to ana yin ƙasa da kai wato a wajen sujada fiye da yadda ake yin ƙasa da kai a wajen ruku'i ba. Hadisin da yake magana akan wannan shine hadisin da wato ainihin a Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yarda, da yake cewa wato waji'tu, na zo wa huwa yusalli, na same shi yana sallah a rara hilatihi akan dabbar shi, ya fuskanci bangaren gabashi, wasujudu akfadu min ruku'i, yace sai na ga yana sujada ƙasa fiye da ruku'i. Wannan shine hadisin da ake kafa istidlali da shi akan yin ruku'i ƙasa da me, ko yin sujada ƙasa da ruku'i a wajen imani a sallar nafila. Hadisin Turmudi da Abu Dawud suka fitar da shi. Hadisi ne wanda Albani kuma ya sahaha shi. Sannan abu na gaba, jumhurin malamai sun tafi zuwa ga halaccin barin fuskantar alƙibla a wajen wato ainihin tafiya wacce ta zamanto mai tsawo da gajera. Jumhurin malamai sun ce tafiyan nan mai tsawo ce ko gajera, idan mutum dai zai yi sallar shi ta nafila ba sai ya fuskanci alƙibla ba, sai dai wanda ya tafi akan cewa ya saba musu, sai dai Imamu na Maliku rahimahullah, shi kan ya keɓance tafiya wacce ta zamanto cewa ana yin ƙasarun sallah a cikinta. Kun fahimta ko? Ita kaɗai ce mutum zai yi sallar nafila ba tare da ya fuskanci alƙibla ba. Shi sai sallar da ta kai ana iya yin ƙasaru a ciki. Amma su sauran malamai suka ce a in dai tafiya ce mutum zai yi, ya halatta yi haka misali kenan. Shi wannan shine jumhurin malamai abin da suka tafi akai. An gane ko? Amma babu wanda yi muwafaka da shi akan wannan. Wallahu alam. Hadisi na gaba ko? An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karbo hadisin daga Abdullahi dan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa, kale yake cewa bainaman nasu bi Quba fi salati subhi, ana nan wata rana mutane suna Quba fi salati subhi, ai a lokacin sallar asuba. An gane ko? If ja'ahum atin, kwatsam sai wani mai zuwa ya zo musu,
faƙala yake cewa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lalle annabi sallallahu alaihi wasallam qad unzila alaihi laylata qur'anu an saukan mishi da alqur'ani a wannan dare kun gane ko wa qad umira kuma an umarce shi an yastaqbilar ka'abata da ya juya ya fuskanci ka'aba fastaqbiluha daga jin wannan bayani sai suka fuskanci alƙibla ga baki ɗayansu babu jira ya kabar wahid ba ta bane ta kabar ahad kun fahimta ko ni na mamakin fahimta yadda za a yi addinin nan wai da inkarin kabar ahad kun fahimta ko ina mamakin ya za a yi shi su a wajen magabata ba sa kallon wai menene ba sa kallon hadisi in ya zo musu daga annabi wai ta wace hanya ya zo wannan rabawar na gaya muku yan baya ne suka zo da ita bambance khabaru ahad da mutawatir kuma ba kuskure bane amma sun yi haka ne dan me kun fahimta ko saboda a fitar da ka'ida ta ilimi a kowanne bangare amma ba dan haka ba yanzu misali dauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba kabaru wahid ya zo ba kabaru wahid ya zo lokacin da sahabbai za su shiga wani gari aka ce akwai annoba ko ba haka ba aka zo to ai shiga ko ka a shiga Umar aka dabi yace mu shiga kawai wasu suka ce a kan mu shiga ana fa annoba da Allah an ba wajen mutum ɗaya ba ina aka samu hadisin cewa manzo Allah ce in ana annoba a gari na ciki kan su fito na waje kuma kan su shiga sun shiga ko sun karbi labarin nasa sun karba suka koma misali kenan kun fahimta ko to sai su kawo maka misalin irin hadisin nan na Zuliyadaini wanda misali yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an takaita sallah ko an rage ta ne lokacin da imantuwa sai manzo Allah yake cewa wai a sadaka Zuliyadaini shin Zuliyadaini ya faɗi gaskiya suka ce ya faɗa kun fahimta ko wai wannan shine dalilin su na cewa me wai ba a karɓar kabaru ahad ko kabaru wahid to yanzu misali a wajen shi manzo Allah duk mutanen masallacin ya tambaya a lokacin idan ya tambayi mutum 4 ne ko mutum 5 ne me matsayin wannan su suna manta ma kabaru wahid din fa in aka samu mutum 2 ma sun zo da magana kabaru wahid din a wajen malaman hadisin kai in aka samu har zuwa 9 ko ba haka ba ba daga 10 bane yake zamtowa mutawatir yanzu Abubakar Siddiq Usman ibn Affan ya musulunta ta hannunsa me yasa bai ki karban musulunci ba ya ce kabar wahid ne kai ko ba haka ba wanda Allah ya aika an ba fadoji irin Sa'ad ibn Abi Talib irin su Mu'adh ibn Jabal dukkanin su kadai ya aika kabar wahid me yasa ba su ce ka koma sai an go mana mutawatir ba misali kenan ko gashi nan duk muna karatu duk muna haduwa da abin nan kabar wahid misali kaga kawai suna ji sai suka mi dan haka muka ce waccan kaida a ajiye musu a bar su kabar wahid idan ya zanto cewa yana kewaye da karina da take nuna gaskiyar wannan hadisin ko ingancinsa za a karba daga wanda ya gode shi ko ba haka ba za a karba annabi Musa da annabi Haruna da Allah ya aiko kabar wahid ne su ma dan ba su kai mutawatir ba me yasa fir'auna jama'a zai ba su ce ka koma sai kun zo mutawatirai ba sannan za mu yadda cewa Allah ne ya aiko ku ba kun fahimta ko to Allah ya samu dace to shine sai yake cewa fastadaru ila ka'aba ko da haka kawai sai suka juya zuwa ga Ka'aba suka gewaya bangaren Ka'aba suka ci gaba da sallar su to wannan shine haka hadisin ya zo ko to hadisin akwai hukunce da yake dauke da su kamar haka na farko alƙibla wato farkon hijira ta kasance zuwa ga Baitul Maqdis farkon hijira alƙiblar musulmi ita ce Baitul Maqdis sa'annan sai aka juya aka koma ana kallon Ka'aba sannan abu na biyu alƙiblar musulmai ta tabbata ana kallon Ka'aba mai daraja don haka abin da yake wajibi shine a fuskanci inda bi ma'ana ainuha kun gane ko
a wajen wanda yake inda take din akwai ainul ka'aba akwai nahawaha. To wanda yake makka zai kalli ainul ka'aba din ne, kun gane ko? Amma wanda yake nesa da ka'aba din fa shi kuma zai kalli jihatiha, bangaren inda ka'aba take. In mutum ya je makka ka'aba zai kalla, ita zai sa gaba. Amma idan kana kasarka zaka kalli jiha bangaren da ka'aba take ne. Kun gane bambancin? ita can malam mutum ya ko ina ma ne. Yawwa, ko ina kake misali zaka iya, wani zai iya zuwa ya kalle ta bangaren mai arewa, wani ya kalle ta bangaren kudu ko na gabas, ko a dai zaka yi misali kenan a kalli inda take. Yawwa, amma yanzu kai kana inda kake yankin ka daga can nesa to zaka kalli jiha. To kuma daga nan zaka gane cewa inda wasu zaka ga suna ta kakalan wai sai a ce wai ina ne damuna da inda take din. Dole sai an gano damuna da inda take din. Ai bi ma'ana wai ainul ka'aba din suke za su fuskanta a garin su. Ai ta caccanza alƙiblan masallaci. To kaga irin wannan kuskure ne. Kun fahimta ko? Yawwa, wannan kuskure ne gaskiya. Addinin nan an ya ginu ne akan sauki. Babu tsanani a cikinsa. Sai dai ga mutumin da bai fahimce shi ba. To dan haka wannan shine ko? Sana abu na gaba, abin da yake shine wato anna afdalul buqa. Mafi falalar waje shine inda ɗakin Ka'aba yake. Saboda ita alƙibla an tabbatar da ita akan wannan wajen. To dan haka ba zai yiwu a tabbatar da wannan annabi mai girma ba da wannan al'umma zaɓaɓɓiya, ba zai yiwu a tabbatar da ita akan fuskantar wani waje ba, face wannan wajen shine mafificin gurare ga baki ɗaya. Tunda ga wannan shari'a wacce take ita ce ta ƙarshe, babu wani nasku da zai ƙara biyo baya, aka tabbatar da wannan manzo din da wannan al'umma a wannan wajen akan ta fuskanci wannan waje din. To wannan yana cewa wannan waje shine afdalul ashiya, shine mafi falalar gurare ga baki ɗaya a doron ƙasa. Kun fahimta ko? To abu na gaba, a cikin hadisin da akwai bayanin halaccin yin nasku a cikin shari'a, shafa wani hukunci da wani, sabanin Yahudawa da wanda suka yi kama da su daga cikin al'umma ta musulmi da suke inkarin annasu. Sannan abu na gaba, lallai duk mutumin da ya fuskanci wata jiha, bi ma'ana wani bangare a cikin sallah ba bangaren Ka'aba ba, sa'annan sai ya bayyana gare shi cewa ya yi kuskure a tsakiyar lokacin da yake sallah, to me zai yi? Sai ya juya, ba sai ya sallame ko ya yanke wannan sallah tashi ba. Kun gane ko? Sai ya juya kawai ya fuskanci inda wato ainihin wannan alƙibla din take. Da haka abin da ya riga ya shuɗe a baya na sallar shi ya inganta, ba sai ya rama abin da ya bari a baya ko ya sallata a baya ba. Kun fahimta ko? Sannan abu na gaba, lallai hukunci bai lizimtar mukallaf sai bayan sako ya kai gare shi. Duk wani mukallafi hukunci baya lizimtar shi na wani addi ko na wata ibada sai in sako ya kai gare shi. Domin alƙibla kun ga an juyar da ita a lokacin da su basu san an juyar ba. Kun fahimta ko? To bayan an riga an juyar, kun gane ko? Kafin wato ainihin a labari ya kai gare su mutanen Quba din, kun ga sun yi sallah suna kallon Baitul Maqdis. To da yanzu labari ya zo gare su, kaga ba su mai da wannan sallah tasu ba su sake ta ba. Kaga ashe kenan in sako bai kai ga mutumin da yake mukallafi ba, kun gane ko? To kun ga yanzu anan hukunci kuma bai lizimce shi ba. An fahimta ko? Wannan ka'ida ce ta musulunci. Sannan abu na gaba, kamar yadda muka yi magana, kabarul wahid ya ce wanda yake athiqa, kabarul wahid athiqa, labarin mutum ɗaya ko kuma labarin mutanen da ba su kai haddi na mutawatirai ba, amintattu. Kun fahimta ko? Idan ƙara'in na karɓar magana suka kewaye shi,
kun fahimta ko to yusaddaqu wa yu'malu bihi, ana gaskata wannan labari kuma ana aiki da wannan labarin. Kun gane ko da kuwa fa wannan labarin zai bata abin da ya tabbata ta hanyar ilimi, ko da wannan kabar wahid ya zo ya rusa wani abu da ya ginu a musulunci da ilimi. Kun ji magana da yi magana anan, wani fikihu ne ya cire nan muhimmi. Dan yanzu anan ai kun ga ya rushe abin da ya tabbata a ilmance shine mai fuskantar Baitul Maqdis, kuma labarin kabar wahid ne. Kun fahimta ko? Labaru ne na kabar wahid. Da haka wannan shine misali. Na haka mai da muke faɗe da suka ce wai kabar wahid fi duzan, ba azannu a wajen Bahaushe, malam Bahaushe ba. Dan shi Bahaushe in yace maka wannan ai zato ne, zato zunubi yake nufi. Kun gane ko? Zato zunubi yake nufi. To a wajen Larabawa ba wai duk zato ne yake zuwa da ma'anar me azannu din na Bahaushe ba. Akwai abin da yake ka tabbatar haka ne, amma kana da me? Amma kana da ɗan raurawa a kai. To wannan Larabawa suna kiran shi me? Zato. Amma ba wai abin da kake inkari ba. Wannan shine su wanda su suka ɗauka wayannan su profit ɗin suna magana wai zato bai ma'anar me? Musu. Ƙaryatawa. Kun fahimta ko? To shi a wajen Balarabe kar ka ɗauka an yace maka wannan zato ne, wai dole ne sai ya zanto irin zato a wajen Bahaushe. Ka koma ilimin musalli hadis zaka sun raba maka zato din ba ma'anar shi kawai shine duk inda ka ganshi shine yana ma'anar inkari bane. Nace akwai abin da kake da ilimi akai, ilimi baka da ko daras akai, baka da zato ko daras akai. Akwai abin da kuma ka tabbatar haka yake amma baka gama me ba. Kun fahimta ko? To shine su abin da suke nufi da yufidu zan. Kun gane ko? Bi ma'ana sai ka ƙara bincikawa sannan ka tabbatar da cewa haka yake. An fahimta ko? Wannan shine. To abu na gaba a cikin wannan hadisi har ila yau, an gane ko? Lalle yin aiki ko da ko yana da yawa a cikin sallah, in ya zamanto an yi aikin ne don a gyara sallar, wannan ba laifi. Bal ma masharu, an shar'anta a yi haka. In dai don a gyara sallar ne za a yi aiki din a cikin sallah, ko da yana da ɗan kirki aikin, babu laifi a kai. Don wani za ka je yana tambaya, an kira ka a waya. Kun fahimta ko? Yanzu aikin ciro wayan nan ka kashe ko ka sa a silent ka ci gaba da yin sallar, ba don gyaran sallar ba ne? To ai ko da hakan zai dan tsawaita gare ka je ka ciro ta daga inda ka sa a cajin ka kashe wayar, sallar ta ka bata ɓace ba. Bal ma mashru, za ka bari ne sallar wayar ta ƙara ka yi sallar babu nutsuwa? Haka ba daidai ba ne. Kun fahimta ko? Ba daidai ba ne. Ana tsaye a kira shawahi sun kuya da misali sai shinkuya ya ɗauka don ya kashe. Asulan da ya kamata dama mutum kafin ya fara, to amma ka san fa diyan da kake faɗin wannan, wani wallahi zai shigo wani lokacin ya manta din bai kashe din ba. Ko ba haka ba? Wani sai ya manta bai kashe ba. Group wani kawai shi bai ma san ya shigo masallacin ba, bare ma tana da wayar tashi. Mun gane ko? Ga irin wannan sai ana wa mutane gobe. To abu na gaba a cikin wannan hadisin da akwai dalili akan karɓar labarin da yake mai kiranka aka yi a waya aka gaya maka. Ko kun fahimta ko? Kiranka aka yi, dan nan su ma ai kaman me? Kaman kira suka ji kawai an ce musu gashi suna cikin sallar. Ba su ga wanda ma yake gaya musu ba. Kun fahimta ko? Hatif suka ji. To kai ma yanzu ya halarta lokacin menene Ramadan, idan aka kira waya aka ce an ga wata, kun fahimta ko? Ya halatta karɓar labarin cewa an ga wata ta hanyar waya ko ta hanyar rediyo. Kun fahimta ko? Ya halatta. Kaka ce gidan rediyon nan makaryata ne. Kun gane ko? Yawa
kun gane ko don haka ya halatta. To sannan kuma har ila yau Imam Dahawi yana cewa a cikin hadisin nan da akwai dalili akan cewa mallam ya alam bi fardillahi ta'ala, duk mutumin da bai san wato ainihin wani abu na farilla ba kuma da'awa ba ta kai gare shi ba, to wannan farillar ba dole bace a wajensa, wannan farilla din ba dole bace a wajensa, sannan hujja ba ta tsayu ba a gare shi. Kun gani ko malaman usuliyun sun ƙara cewa lalle fahimta ma sharaɗi ne na takalifi. Kenan ko da saƙo ya zo gare ka idan baka fahimta ba, kun fahimta ko shi ya hana ka baka karɓa ko baka yi aiki ba, to shi ma wannan ba za a kama ka da laifi ba. Kun gane ko wannan shine da haka Ibn Taymiyyah yana da maganganu guda biyu a cikin misalin irin wannan. Ɗaya daga ciki ta yi daidai da wannan ɗin abinda muka ambata. To wannan shine hadisi na gaba. An Anas bin Sirin, an karɓo daga Anas bin Sirin, an gane ko ɗan uwa ne na wato ainihin a wane ne Muhammad bin Sirin ko ɗan uwa ne na Muhammad bin Sirin. Ƙala yake cewa istaqbalana Anasa, Anas dan Maliku ya fuskanto mu radiyallahu anhu hina qadima min Sham, a lokacin da ya dawo daga Sham. Falaqinahu, sai muka taro shi bi ainut tam, a ainut tam muka taro shi daga ainut tam. Shi wannan ainut tamr din suka ce balad wato baladatu, wani gari ne ya furu fi tam, wanda dabino yawa a cikin shi, wani gari ne da yake da yawan dabino. To muka taro shi daga wannan waje. Fara'aituhu, sai ya ce sai na ga Anas dan Malik din alahimari akan jaki. Fara'aituhu yusalli alahimari, sai na gan shi yana sallah akan jaki. Wa wajhuhu, fuskar shi min dal janibi, wato tana ɓangaren hagu, ya'ani yana nufin an yasa alƙibla. Fuskar shi tana hagun alƙibla. Faƙultu, sai na ce ra'aituka tusalli li ghairi alƙibla, na ganka kana yin sallah ne ba ga alƙibla ba zuwa ga alƙibla ba. Faƙada sai ya ce laula anni ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ba da ban na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya fa'aluhu, yana aikatawa ma fa'altu, ni ma da ban aikata ba. An fahimta ko da haka ni iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na ga yayi, to ni shine hujjata. An gane ko yawa, babu wani dogon zance, ba tawili irin na yan baya mujrimai. Allah sa mu dace. To dan haka wannan shine hadisin. A cikin shi malamai suka ce ana ciranto fa'idoji kamar haka. Hadisin bai yi bayanin sallar Anas din ba, wace sallah yake yi, hadisin ya yi bayani? Bai yi bayani ba. Sallar farilla ce ko nafila yake yi? To amma abu ne sananne cewa me yake yi? Nafila. Saboda abin da aka saba da shi daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Anas din da wani Anas dan Maliku din ma suka ganshi yana aikatawa, shine sallar nafila din, ba sallar farilla ba. An gane ko? Sannan abu na gaba, lalle alƙiblar mai sallah akan wato abin hawansa, to shine duk inda wannan abin hawan ya fuskantar da shi, to nan ne alƙiblarsa shi. Sannan abu na gaba, a cikin hadisin da akwai halaccin sallar nafila akan taguwa a lokacin tafiya, ko da kuwa wannan dabbar jaki ce mutum ya hau. Kun fahimta ko? To wannan kenan. To babu sufu, babin da zai magana akan sahu. An gane ko? An Anas bin Malik,
an karbo hadisi daga Anas dan Maliku radiyallahu anhu kala ya ce kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sawu sufufakum ku daidaita sahunku fa inna taswiyata safi domin lalle daidaita sahu min tamamis salati yana daga cikin cikar sallah. To hadisin akwai hukunce-hukunce da aka tsamo daga ciki masu yawa kamar haka. Abu na farko, shar'ancin daidaita sahu a cikin sallah. An gane ko? Ta hanyar daidaituwar wanda suka tsaye da sahu din akan yanayi guda ɗaya. Ba tare da wani ya je gaba ba, ba tare da wani ya zo baya ba. Kun gane ko? Sannan abu na gaba, lalle daidaita sahu sababi ne na cikar sallah. To don haka hakan sai ya zamto mustahabbi ne, kamar yadda ya zamto mazhaba ta jumhurin malamai. Wasu suka ce wajibi ne, saboda hadisin da yake cewa la tasuwunna sufufakum. Wallahi ko dai ku daidaita sahunku, aw la yukalifanna Allahu baina wujuhakum, ko kuma Allah ya saba tsakanin fuskokinku. Hadisin Imam al-Bukhari ne ya rawaito shi da Muslim. An gane ko? Sannan abu na uku, a cikin hadisin da akwai karhancin karkatar da sahu, da kuma cewa lalle hakan yana kawo naƙasu a cikin sallah. Kun gane ko? Sannan abu na gaba, wasu sun ce hikimar da take cikin daidaita sahun nan shine a dace da mala'iku a wajen sahun mala'iku da suke yi. Saboda Muslim ya fitar da hadisi daga Jabir dan Abdullahi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wajen mu sai ya ce ala ku saurara ko tasuffuna ala tasuffuna, shin ba za ku yi sahu ba kamata sufful mala'ika, kamar yadda mala'iku suke yin sahu inda rabbiha a wajen ubangijinsu. Sai suka ce ya Rasulallah, ya mala'iku suke yin sahu a wajen ubangijinsu? Sai ya ce ya tummuna sufufal uwali, suna daidaita sahun farko, wa ya tara suna fi saf, kuma suna haɗuwa da junansu a cikin sahu ɗin. An gane ko? Haka mala'iku suke yi. To wasu malamai ce saboda mu koyi mu dace da mala'iku a wajen wannan daidaita sahu, yasa aka umarce mu ma mu daidaita sahun mu. Hadisi na gaba, anin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu kale yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa la tasawunna sufufakum, wallahi ko dai ku daidaita sahunku, aw la yukalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ya saba tsakanin fuskokinku. Wali Muslim ya zo daga Muslim, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yusawwi sufufana, yana daidaita sahun, hatta ka annama, hatta kai ga cewa kaman kai ka ce shi din nan yusawwi bi halqida, kamar yanda yake miƙar da ko yake daidaita kibiya, to haka yake daidaita mana sahu. Ka san kibiya irin yanda ake gyara ta, ake miƙar da ita a feke ta, to kamar yanda yake miƙar da ita ya feke ta, to haka kuma yake miƙar mana da sahu ya daidaita mana shi. An gane ko? Hatta ra'a, har sai ya ga an kada aqalna anhu, har sai ya ga cewa mun gama fahimtar abin da ya umarce mu da shi na daidaita sahu, shine kada aqalna anhu. Thumma karaja yawman, sa'an nan wata rana sai ya fito, faƙama hatta kada an yi kabbira. An gane ko? Sai ya fito, wato ya tsaya, bayan ya fito ya tsaya, hatta kada an yi kabbira, har sai da ya kusa ya yi kabbara. An gane ko? Fara'a rajulan, sai ya ga wani mutum badiyan sadru, ya turo kirjinsa, faƙada sai ya ce ibadallah, ya ku bayin Allah, la tusawwunna sufufakum,
wallahi ko dai ku daidaita sahunku aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ya saba tsakanin fuskokinku. Haka hadisin yabo. Ma'anar hadisin a dunkule shine a cikin wannan hadisi da akwai azaba, alƙawarin azaba mai tsanani ga wanda ba su tsaye da sahunsu a cikin sallah. Haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa cewa idan har ba ku miƙar da sahunku ba, kun daidaita shi, to Allah zai saba tsakanin fuskokinku. An gane ko? Allah zai saba tsakanin fuskokinku. Dalilin haka shine a lokacin da wasu daga cikinku suke zuwa gaban wasu, a lokacin da aka tsaye da sahu, sai mutum ya shiga kuma gabanka ya tokare ka. To kaga shi wannan wanda ya je gaba din zai fitunu da zuwan shi gaba din, har girman kai ma ya kama shi da takama. To a lokacin da wannan ya faru da shi, to shi kuma wanda yake baya shi ma zai kishiyance shi, ai zai nemi ya rama, ko ba haka ba? Zai nemi ya rama wannan girman kai da ya nuna masa da adawa da kiyayya da shi, ko ba haka ba? To anan kaga me zai faru? Sai zukata su saba. Kun gane ko? Haka nan kuma dai wato sai fuskoki su canza, sai ga fuska ta canza. Saboda me? Tsananin adawa ta kullu, fuska sai ta canza. Kaga da wannan sai ya zamanto an sami yanke alaka da kuma rabuwa. To daga nan sai ya zamto manufar da ake nema yanzu ta kuke. Na me? Samar da jam'i din. Me yasa aka ce abu ai jam'i din? Saboda a samu haduwar zukata. Kun fahimta ko? Al'umma ta zamanto tsintsiya madaurin ta daya. To sai zanto kuma masallaci shine wajen mai da za a ce kuma zukatan sun ƙara rabuwa. Saboda sakamakon rashin daidaita sahu. To idan saboda rashin daidaita sahu za a samu wannan barakan mai girma, ina kuma wanda shi sahun ma kwata-kwata ba zai daidaita da kai ba. Wannan fa kun hada sahun ma aka ce in ba hada shi daidai ba ga fitina da za ta shigo. Wani kuma wallahi in dai kai ka zauna a wajen, in dai kai ka tsaya a wajen, wallahi in ya zo muna ganin su wallahi ba zai daidaita sahun da kai ba. Ko ka kai kafa ka ba malam. Ku fahimta ko? Wallahi wani ala dole yake ganin ka kana in ina da yin da ke hana ka, wallahi sai ya hana ka zuwa masallaci. Kullun ya ganka damuwa yake ji a ransa. To kaga matsalar rashin karatu kenan. In dai ba a karatu ko kana da matsala da ni, sallah ba wajen wannan bane. Sahabbai ba samu matsala a tsakanin su ba. Shin an samu rashin hada sahu tsakanin su? Akwai abin da yake ko muna da matsala ni da kai, bai kamata mu shigo da shi cikin addini ba. Kun fahimta ko? Bai kamata mu shigo da shi cikin addini ba. Allah sa mu dace. Dan haka za a samu rasa wannan da soyayya da sadar da zumunci. Saboda me? Za a yi muku sakamako daga jinsin aikinku. Me aikinku? Kun saba sahunku. To sai a yi muku sakamako kuma da saba zukatanku. Shine aljaza'u min jinsil amal. Sakamako kenan yanzu ya zamo daga jinsin aikinku. Haƙiƙa ya kasance manzo sallallahu alaihi wasallam yana koyar da sahabban shi da magana, sannan kuma yana tarbiyyantar da su da aiki, yana faɗe da baki, kuma yana zuwa a aikace ma ya dinga zungurun wannan, yana taɓa wancan a aikace akan su gyara sahunsu. Da haka sai kaga ya doge, kun gane ko, yana tsaye da su akan sahu da hannunsa, har sai an kai ga matakin da, kun gane ko, ya tabbatar cewa su ɗin nan sun gane kuma sun fahimci me yake so su yi. To ana nan wata rana sai ga wani kirjin shi ya bankaro a tsakanin ɗan uwansa, a tsakanin abokanansa. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya fishi a lokacin, ya ce ko dai ku daidaita sahunku ko kuma Allah zai saba tsakanin fuskokinku. Da haka hadisin nan, zahirin hadisin shine wajibcin daidaita sahu. Abinda hadisin yake nuna mana kenan, zahirinsa, da kuma haramcin wato karkatar da sahu.
saboda me kaga wa'idi mai tsanani ya zo a kai. Sai dai ana samu a cikin sashin wasu hadisai ingantattu abin da yake sassauta wato kaifin wannan ta'akidi din, wannan karfafawa. Kun fahimta ko? Bi ma'ana ba za mu ɗauke shi akan akwai hadisan da suke nuna me sassauta wato ainihin hukuncin shi daga wajibci ko farlancin hakan zuwa ga me mustahabbanci. Kun fahimta ko? Za mu ji misali. Da haka sai ya zanto an juyar da shi daga wajibi zuwa ga mustahabbanci. An gane ko? Da kuma karhanci mai tsanani na wato karkatar da sahu din. Mustahabbi ne a daidaita, makaruhi ne a karkatar da shi. Wannan kuwa an ciranto wannan hukunci ne ta hanyar jama'a wannan hadisi da hadisin da ya gabata. Shine yake cewa inna taswiyata sufufi min tamamis sala. Lalle daidaita sahu yana daga cikin cikar sallah.